menene tambayar ta ka shiga makabarta da takalmi ko? A cikin littafin almuhuni na ibnu qudama rahmatullahi alaihi a mujalladi na biyu namba na 224, haka cikin majmu'un fatawa na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi a mujalladi na 17 namba na 202, malaman duka sun amsa tambaya akan magana mafi inganci. Shiga tsakanin kabarurruka da takalmi bai halatta ba. Wasu malamai sukan kai shi matsayin haramun nema gaba daya. Ka ɗauki littafin koda ahkamul jana'is wa bid'uha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, akwai babban littafin, akwai kuma talhisi karami. A dukka ciki guda biyun nan yayi magana mai tsawo akan nuna rashin halascin shiga makabarta da takalmi. Lajnatud da'ima lil buhuth ilmiya su ma sun tsorata matuka da gaske akan kada a shiga makabarta da takalmi, musamman tsakanin kabarurruka. Musamman tsakanin kabarurruka. In dai an zo inda kabari yake, to ai hakuri a bar takalmin. Dogaransu shine akwai hadisi da ke cikin sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, zai zama hadisi na 3230, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ra'a rajulan yamshi, yana tafiya bainal maqabir tsakanin kabarurruka. Manzon Allah da ya hango sai ga iya da takalma, sai ya ce ya sahibas sabutiyatayn, ya kai ma'abota takalma guda biyun nan, alki sabutiyatan, cire takalman naka nan kai jifa da su, cire ka jefar da su. Mutumin falamma arafa rasulallah, da ya gane manzon Allah ke magana, fa khala'ahu ma sai ya kwabe su, fara ma bihi ma sai ya jifa da su, take sai ya jefar da takalma. Hadisin iya cikin sunan na Abu Dawud da hadisi na 3230. Wannan shine kashin bayan hujja na cewa fiyayyen halitta bai ma ragar masa ba, cewa kwabe takalman ka jefar da su, kwabe ka jefar da su, sai kwabe ya jefar. Yana daga cikin ladabi na makabarta rashin shiga da takalmi. Akwai girmama matattu, saboda me? Saboda ai gidan kowa ne, al'amarin lokaci ne, kowa ƙarshensa kenan. Bahaushe ya ce ƙarshen alewa, ƙarshen ɗan adam ma ƙasa ba alewa ba, dukkaninmu nan ƙarshenmu ƙasar ce. So da haka in ka mutunta wanda ke kabari, kanka ka mutunta, don kai ma wata nan za ka je ka kwanta. Kwanciya a ɗakin da babu silin, babu pop, babu gado, babu ƙofa, babu window, babu fenti, babu tiles, babu gado, babu filo, babu television, babu carpet, babu AC, babu fanka. A ƙasa za a je a saka mu abun nemu. In akwai wata tsutsa ta zo ta ci ta more, gara ita ma ta zo ta haƙa, ɗan adam, duka sai ta ci. Kuma mai son kake zuwa ya binne ka.